shafa kai kashi na 26. Ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kallon. Sauran jan bargo ta yi ta rufe kanta. Tana tattare ne da matsanancin kunyarsa, don ba ta ƙaunar mako ido su haɗa a wannan lokacin. Wannan abu da me ya kama? Wai yau ita ce wani namiji ya gama gani ta tsaf, tana ji tana gani babu yanda ta iya. Ko da ya fito jallabiyarsa ya saka ya zauna gefen gadon kusa da ita. A nan ya fara kiran sunanta a hankali, amma ƙememe ta ƙi kula shi. Tana ji ta mishi shiru, kuma hakan ne ya sa ya yaye bargon. Da haka da sauri ta sa hannuwanta duka biyu ta rufe fuska. Ta rantsa idanuwanta sosai, ita fa a dole ba za su haɗa ido ba. Ga kuma jiki a buɗe. Sai ya yi ‘yar dariya duba da irin wautarta ta yarinta. Cike da ƙaunarta kuma ya fara magana. Kunya ta kike ji? To kunyar kuma me? Lallai kina da abin mamaki. Wato fuskar ki kike kunyar na gani? Banda jikinki ko? Ya faɗa yana murmushi. Sai ta yi shiru don bata ga ta yanda za a yi kuma ta iya ba da amsa ba. To tashi mu je ki wanka. Ko sai na ɗauke ki na miki da kaina. Saurin girgiza kai ta yi alamun a'a. Don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya aikata hakan. Da haka babu yanda ta iya. Babu yanda bai yi da ita ba, amma ta ƙi sam. Ganin da gaske zai ɗauke ta ne ya sa ta ƙwale ihu, don wallahi ji take kamar ta nutse a ƙasa don kunya. Ki bar ihun nan haka don Allah, dare ne. Ya faɗa yana dariya, tare da toshe mata baki. To ka bar ni zan yi da kaina ai. To shikenan, tashi ki shiga in gani. Na zuba miki ruwa a cikin bathtub, sai ki shiga ciki, haka ake yi, tunda ba za ki yarda in kula da ke ba. Sai ta ƙi tashi. Ya sake cewa na ga yi sallah za ki yi ko? Ki tashi mana. Ya sake maimaitawa. To na ga dai sallah za ka yi, kai sallar ka mana. Zan shiga ai. Ta faɗa cike da shagwaɓa. To ai shikenan. Ya ce to ɗin kawai, tare da nufa kan da duma sai ta da sallah. Ai tana ganin ya tada ɗin da gaske ta jawo rigarta ta zara. Ta miƙe da ƙyar sai ban ɗaki. Bayan ya idan ne ya ɗan fara gyara gadon, duba da duk yanda ya hargitse ya yamutse. Sai lokacin ya ga inda ya ɓaci. Ya tabbata abin da take ɓoyewa kenan, shi ya sa ɗazu ba ta so ya gani. Murmushi kawai ya ɗauko sabon bedsheet ya cire wannan ɗin ya gyara komai ya zauna yana jiran fitowarta. Ni ba na son zance. Dallacen ka fiye magana. Na ce maka duk sanda ya sake zuwa ka kirawo ni. Ranki ya daɗe, na ga kwanaki da na kawo miki katin da ya bani. Ya ce da lambar wayarsa a jiki. Sai da kika kusan sawa na rasa aikina. To na ji, me kuma na dogon bayani? Ai a da kenan, yanzu kuma ni na ce ina so. Shikenan ba zan canja ra'ayi ba? Malam Bala, ba na so in sake maimaita maka zance na. Idan kuma ba so kake ka rasa aikin naka da gaske ba. Ta yi magana cikin faɗa sosai. A'a Hajiya, Allah ya baki haƙuri. Za a yanda kika ce ɗin insha Allah. Ya yi magana kansa a ƙasa. Wani tsaki ta sake ja ta juya abinta ta shige ciki. Malam Bala dattijo ne irin masu aikin nan na ofis. Ɗan shara da ɗan aike-aike haka. Kuma sau wajen nawa duk sanda mayanta ya zo, shi yake ba wa kati ya bata. Duk sanda ya kai sai ta fatattake shi da cin mutunci. Kowa dai ya san halin Farida. Ganin ta yi mishi barazana da sallamar shi daga aiki ne. Hakan ya sa shi shiga hankalin shi ya daina karɓa. To kuma yau ma gashi ta zo da kanta. Amma fa ba ƙaramin kuskure ba ne wannan. Ko da yake ma dai, ni ma me amfanin yin maganar tawa. Ta riga ta faru ai ta ƙare. Cewar samu bayan Farida ta ba ta labarin dukan abin da ya faru. Ni ma ban san me yasa na gaya miki ba ai. Dan dama na san ba za ki taɓa goyon baya ba. Kullum ni ɗin dai ni ce. Allah dai isawwaƙe. Kin san dai kafin ki ƙara samun miji mai haƙuri irin Yusuf sai. Ya Allah. Wai me yasa haka ne? Duk wanda ya ji zancen nan sai wani fara cewa mai haƙuri mai haƙuri. Aikin banza aikin wofi. Shi kaɗai ne namiji a duniya? Allah na tuba maza ko ina sai wanda na zaɓa. Shi ba a ganin abin da ya min kenan, shi baya laifi ko? Saboda ni aka raina don ina ƙoƙarin ƙwatarwa kaina ‘yanci, shi kenan ba ni da haƙuri. Aikin banza kai. Wallahi ya yi kaɗan, shi ɗin banza shi ɗin wofi. Da ni yake zancen.
Kina da damar ai da zaki da zagin shi, daga yanzu har illa ma sha'a, tunda ba mijinki ba ne. Amma fa ki sani ba zan daina gaya miki gaskiya ba. Wallahi kin tafka babban kuskure Farida, kuma dole ki da na sani a gaba. Wallahi babu da na sanin da zan yi, sai dai shi yayi. Ni da aka zalunta, kuma ni zan yi da na sani ta yaya kenan. Ni wallahi mutane kuna bani mamaki. Hajiya Farida kenan. Lamarinki ne abin mamaki ai. Kin ga, ya kuma ishe ki. Burin ki dama ki ko da yaushe ki sani a gaba ki ci min mutunci. Ni da sarar ki ce ai, da yi sauran katse ta. Na daɗe da gano hakan. Wani irin abu ne da za a ce ko sau ɗaya ba za a taɓa supporting ɗina ba. Kullum sai dai a ga laifina. Ke wace iriyar ƙawa ne? Samu ta yi mata shiru. Dan bakinta ba zai iya faɗa wa Farida komai ba face gaskiya. Abin da take so ta ji daga gare ta kuwa ba za ta taɓa ji ba. Wato goyon bayanta da take ta zancen ta faɗa. Idan ta ce za ta ci gaba da biye mata su yi ta yi, sai su ta cece ku ce kenan. Su yi ta samun saɓani yanzu nan. Tunda dai ita ba ta taɓa yadda ita ce mara gaskiya. Alhalin kuma ko da yaushe dai ita akan rashin gaskiya take. Wait. Dan Allah ka tsaya yallaɓai kaji. Cewar Malam Bala, wanda ya taho a guje yana ta ƙoƙarin tsaida mayen nan nata, wanda yake ƙoƙarin barin harabar ofishin nasu. Dan tunawa da kashedinta da kuma barazanarta a gare shi. Tabbas ya zama dole ya kiyaye domin ya tsira da aikinsa. Dan idan aka sallame shi bai san kuma yadda zai yi ba. Da 'ya'ya da matan shi da kuma duba da yadda aiki ke wahala a ƙasar nan tamu ta Najeriya. Da kamar ba zai tsaya ba sai dai kuma kawai ya tsaya ɗin. Dan cikin sauri yake. Saboda zai so ya ji dalilin da zai sa dattijo kamar wannan gudu yana tsaye da shi haka. Yallaɓai barka da warhaka. Cewar Malam Bala bayan ya ƙaraso. Yawwa barka dai, lafiya ko? Fuskar shi cike da rashin fahimta ya faɗa. Lafiya ƙalau, dama Hajiya Farida ce ta ce duk sanda ka ƙara zuwa in kira ta. To yanzu ma ban lura da zuwanka ba sai tafiyar taka. Allah ne dai ya taimaka na ganka da tuni ka tafi. Malam Bala ya faɗa yana ta haki sakamakon gudun da ya sha. Oke, Allah sarki. To yanzu dai sauri nake yi gaskiya, amma ga wannan ka bata. Ya faɗa tare da miƙa mishi complimentary card. Hannu biyu ya sa ya karɓa yana ta godiya, don ko ba komai dai zai huta da mitarta da masifarta. A sauka lafiya ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye. Shi kuwa a ta nashi ɓangaren kansa ne ya yi mugun ɗaurewa. Dan ya daɗe ma da fidda ta a ransa gaba ɗaya sakamakon wulaƙancin da yake ta sha a wajenta. Kai, kar dai kuma wani sharrin take neman ƙulla masa. Dan abin da mamaki. Haka kawai macen da ta tsane ni rana ɗaya kuma ta ce wai tana son gani na? Ji fa yadda mutumin nan ya taho a guje, afijajan. To, Allah dai ya cece ni. Ya yi maganar a fili ya kama hanya. Malam Bala bai tsaya ko ina ba sai ofis ɗinta. Kuma ko da ya je sun shiga mitin. Hakan ya zauna yana ta jiranta har lokacin da suka fito. Yana hango ta kuwa ya nufe ta, da har za ta fara bala'i da masifa. Ki yi haƙuri ranki ya daɗe. Dama wannan bawan Allah ne da kika. Kana nufin ka ƙara ganinsa? Shi ne baka kira ni ba wato, duk abin da zan yi in kenan? Kayya, kina da hanzari. Ai biki bari na kai ayar zance na ba. Saboda ce maka nayi kuma lokaci ne da ni da zan tsaya ni kaɗai muna musayar zance da kai? Na ce lokaci ne da ni Malam Bala, da har zaka buɗi baki ka ce ina da hanzari? Da sake nanatawa cike da tsiwa. Kallon da kawai ya cike da takaici don ya san dai wannan yarinya a haife ya yi jika da ita. Amma kawai don yana aiki a ƙarƙashinta shi ne take ganin ta isa tana da iko da damar da za ta taka shi yadda take so. Allah dai wadaran hali irin nata. Tabbas yana da tausaya wanda suke rayuwa kusa da ita. Dan ya lura lamarin rashin mutunci ba wai ga na ƙasa da ita kawai ya tsaya ba. A'a, kowa ma kawai ba ta da mutunci ne. Dama ya za a iya zaman aure da ita. Kowa ba sai da ya ji labarin komai akan aurenta. An san duk abin da ya faru kallonta kawai ake a matsayin shashasha, amma ita bata sani ba. Katin ya miƙa mata don ba shi da wani sauran bayani kuma. To wani bayani ma zai tsaya iya yi mata? Allah ya baki haƙuri, ga lambar shi nan a jiki ya ce ki kira. Yana ba ta ya juya ya bar wajen. Wani farin ciki ta ji haɗe da mugun daɗi. Tabbas hakanta ya kusa cimma ruwa.
Wato Yusuf ya tafka babban kuskure. Wai har ita zai wulaƙanta ya fifita mai aiki 'yar talaka a kanta? Habawa, wane shi? Ai yayi kaɗan. Duba katin ta ga sunan wani kamfani ne. Da sunan shi mayan nata a jiki, wato CEO Abdullahi Saddiq. Hakan ta faɗa a fili, ga kuma lambar wayar sana a ƙasan katin. Wayyo Allah na, ni kam na samu miji, ta faɗa tana dariya farin ciki. Haka ta shiga ofis duk ta kasa nutsuwa, domin burinta kawai ta ga ta kira shi sun zanta. Amma ayyuka sun mata yawa, ta fi so idan ta koma gida ta nutsu sai ta kira shi. Wayyo Allah, Safina ke ma kin shiga uku. Aike da Yusuf da duk wanda ya yi tunani shi kenan Yusuf ya gama da ni da aure har abada. Zan ba shi mamaki, wallahi za ku sha mamaki. Ta can ɓangaren su Abu kuwa, wadda ta shiga man ɗaki nan ma a sheƙin shiga ruwan da Yusuf ya haɗa mata tai. Haka ta sakarwa kanta showa ruwan zafi yana ta gasa ta. Har ya idar da sallah, ya idar da addu'o'i bata fito ba. Yana jin shatatar ruwa kawai. Haka ne ya sa shi leƙawa inda ya hango ta a tsaye ruwan na ta sauka a kanta. Idanu a rufe da alamun malamarin daɗi yake yi mata. Kallon bathtub ɗin ya ga ruwan yanda yake, haka yake. Da haka sai ya sa hannun shi a jiki, ya ji ya huce. Tsiyaye shi ya yi tas, duk bata san cewar ya shigo ba, saboda ƙarar ruwa da ke kunne. Sake haɗa wani mai zafin ya yi wanda ya fi wancan. Ya je har inda take ya kashe showa, kuma jin alamun mutum ne ya sa ta saurin buɗe ido. Tana ganin shi ta yi ƙoƙarin rufe jikinta, kuma ko ufan bai ce da ita ba, ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta don sa ta a cikin ruwa. Dan da ya fuskanci idan ya ƙyale ta ba za ta shiga ɗin ba. Ai tana ganin ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta fara cijewa, kuma cak ya ɗauke ta ya nufi bathtub ɗin da ita. Ba kya jin magana. Na ce miki ki shiga ruwan nan haka ake yi. Shi ne kuma kika ki shiga? Na ga alamun dai so kike ki tsufa da wuri ko? Sai ta kasa magana, dan ya riga ya gama da ita. Yau ita ce namiji ya ɗauko ta duk, babu komai a jikinta. To ai wannan lamari ko a mafarki bata taɓa ganin irinsa ba. Nan Allah ka ajiye ni wallahi zan shiga, ta faɗa bayan ta yi nare da idanuwanta. Ina, yarinya ai biki isa ba kuma. Baki san ko ƙarfe nawa ba yanzu ko? To asuba ta kusa. Idan ba a yi yanzu ba sai yaushe za a yi kenan. Ya faɗa yana ƙoƙarin saka ta a ciki. Haka ta ƙanƙame shi ta fara ihu, da haka ya yi saurin turo ƙofar man ɗakin da hannu ɗaya. Ƙarfe 4 kike wannan ihun? Kamar wadda za a cire wa rai? Ya faɗa cike da zolaya. To ka yi haƙuri don Allah, wallahi tallahi na rantse idan ka ƙyale ni zan shiga da kaina. Haka babu musu ya ajiye ta. Har lokacin hannayenta na kare da jikinta, sai kallon ruwan take yi. Kin haɗa ni da Allah, kin sha rantsi. Sai ki shiga maza ai, kallon ki nake yi ko? A hankali ta ɗan fara saka ƙafarta guda ɗaya ta ji ruwan da ɗan zafi, amma ba wai irin can ɗin nan ba. Kai, ai ruwan da zafi fa sosai. Haka ta faɗa tana juyowa ta kalle shi. Sai ya ɗaga mata gira guda ɗaya alamun ya sani, kuma a hakan za ta shiga. To bari in ɗan sirka ya yi zafi da yawa, ta sake cewa, ba tare da juyowa ta kalle shi ba. Hannayen shi a naɗe a ƙirjin shi dai yana ta kallonta. Za ta murɗa wajen ruwan sanyi ta sirka ruwan kenan. Ya shammace ta yi sungume ta yi tsinduma ta a cikin ruwan. Nan da nan ta rirriƙe shi don ji take kamar za a cire mata rai don azaba. Ki haƙuri mana matata. Fen ɗin nan na ɗan lokaci kaɗan ne. Daure kin ji? Nan ba da daɗewa ba komai zai wuce. I'm so sorry kin ji? Ya faɗa cikin sigar rarrashi. Ita dai in banda shashsheƙa babu abin da take yi. Gashi ba damar fitowa ya rirriƙe ta. Sai da aka kusan mintuna nawa a haka sannan kuma ta ɗan ji daɗi. Ashe dai da gaskiyarsa. To in banda abinki, dama ai tsoro ne irin naki kawai. Amma mijinki mai ƙaunarki ai ba zai cutar da ke ba. Sai da ta samu kamar minti 30 cikin ruwan nan, sannan ya ce ta fito. Roƙar shi ta dinga yi akan to tun da dai ta riga ta gama, ya fita ya barta. Za ta ƙarasa. Dan ƙarfin tsiya sai da ya sa ta saki jiki da shi. Magiyar ta ce ta ishe shi, hakan ya sa ya tashi ya fita, cike da tausayinta da ɗimbin ƙaunarta. Dan duk yanda ya so ya ga ya taimaka mata sam ta ƙi, saboda kunyar shi da take ji. Sai da ta kimtsa sannan ta fito sanye da rigarta ta ɗazu. Sai wani kallon ƙasa take tana kallon gefe,
ita a dole ba za su haɗa ido ba. Albishirinku cikakkun mata, shin kina fama da rashin tsayin gashi, rashin cikarsa, rashin baƙi, karyewa ko kuma amosani mai sanya susa? Na san kin gwada mayuka da dama, amma gashinki bai zama yadda kike so ba. To ga maganin matsalarki, domin a yanzu lokaci yayi da zaki nemar wa gashinki abincin da ya dace da shi. Chadian Hair Secrets, sirrin gashin mutanen Chadi. Irin gashin da kuke gani yala-yala da ɗaukar ido tsabar sheƙensa. Bayan bincike mai zurfi kan abubuwan da gashi ke bukata domin ya yi tsayi, hakan ya sa muka samar da Chadian Hair Secrets, gangariyar mayukan gashi masu inganci da suka hada da sinadarai na musamman waɗanda ke taimakawa wajen tsawaita gashi da sanya shi cika, hana shi karyewa, magance amosani, sa gashi ya yi laushi, ya yi sheƙi tamkar na shuwa Arab. Da yardar Allah, idan kika gwada Chadian Hair Secrets, gashinki zai yi tsawo kuma ya cika, sannan ya yi baƙi, uwa uba, ke da amosani kun yi hannun riga. Chadian Hair Secrets ya zo a cikin cikakken set domin kula da gashi daga tushe. A cikin set ɗin akwai hair oil, hair cream, hair butter da kuma hair spray. Dukkaninsu an haɗa su domin taimakawa wajen sa gashi ya koma mai kyau yadda kike mafarkin ya kasance. Kada ki bari a barki a baya. Gwada Chadian Hair Secrets ki ga sauyi a gashinki har ma ki bada labari. Ba ke ɗaya ba, samar wa yaranki Chadian Hair Secrets, 'yan uwanki da abokan arziki. Kishiyarki ma, kar ki bar ta a baya. A yanzu haka akwai tsarin garaɓasa na rangwamen kuɗi ga masu sayan hair oil da kuma hair spray. Domin yin oda ko kuma neman ƙarin bayani, ku turo mana da saƙo ta WhatsApp ko kuma kira kai tsaye ta lambar waya kamar haka: 070-1809-8175. Kamar yadda kuke ganin lambar a kan sikirin ɗinku kamar haka. Kowace mace 'yar kwalliya ce, kuma mace da ado aka santa. Idan baki da gashi, baki cika mace mai kyau ba. Gwada Chadian Hair Secret, ki zama mace ta musamman a cikin gidanki. To wanda abin abu, ai aikin gama ya riga ya gama. Me kuma ya saura da bai gani ba? Hijabi ta saka don lokacin har an fara kirayen sallah. Sannan ta ɗare da duma. Wai dan dai ma kar ya kula ta, hakan ya sa ta yi saurin ta da sallah. Ya yi ‘yar dariya shi ma, cike da ƙaunarta, hakan ya sa ya tashi ya fara shirin tafiya masallaci. Ko da ya dawo sai ya tadda har ta yi bacci, don shi ma ya ɗan jima a masallacin yana ta addu'a da gode wa Ubangijinsa. Yana gode wa Ubangijin da ya mallaka mishi mace irin ta a matsayin mata, abokiyar rayuwa. Kuma insha Allahu, yanzu zai san ya yi aure shi ma, a dinga yi mishi irin abin da yake gani ana yi wa sauran mazaje, wanda Farida ta gaza yi mishi shi kwata-kwata. Kowa a gidan yau mamakin irin farin cikin da Hajiya Farida take ciki kawai yake. Dan rabon da a ganta a haka har an manta, don tunda aka yi sakin nan kullum cikin kunci da faɗa ake yi da ita a gida. To wai ni na taɓa ganin ma irin wannan abu? Ya fi kika jawo kanki, takura da damuwa da kanki. Amma yau abun ba haka yake ba, don kuwa tunda ta dawo daga ofis take ta munna tana washe baki. Ana yin sallar isha'i ta shige ƙaramin falon nasu. Nan ta fara lalaban lambar tashi don tun ɗazu ta riga ta yi saving. Gudun ma wai kada ta yadda katin ta rasa lambar. Sai da ta jera mishi kira wajen sau nawa baya ɗauka. Su fa wa'annan manyan, dama haka suke. Ko da yaushe ka je su cikin mitin. Aiki. Allah ya sa dai mai kira ne idan ya zo ya ga an kira shi. Idan kuma ba haka ba, in sake kira anjima. In bai ɗauka ba sai gobe. Don ba zan daina kira ba har sai ya ɗauka. Ta faɗa cike da farin ciki. Wannan babban kamu da ta yi, babu zancen wani jan aji ai. Dan ita har ma ta fara hango rayuwarsu. Saboda ita bata wani matsa akan wai sai sun daɗe ba. A'a, kawai dai ta yi auren ta ƙuntatawa waɗanda take son ƙuntatawa. Dan idan aka yi auren ta ga abin da bai mata ba, shi ma rabuwa za ta yi da shi. Ta sa ya sake ta, don ba za ta taɓa samun ƙunci a gidan wani ba, tunda dai bata yi a gidan ubanta ba. Da wannan mugun halin naki za ki zauna a gidan aure, za ku ke ta shiga kina fitowa. Sha. Ko ya kuka ce abokan labari? Ni da ma a daina sako mana labarin wannan shashashen yarinyar. Gaba ɗaya ta fitan min a rai. A nan za mu da sa'aya, ku dakace mu zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Kar a manta har kullum har ko da yaushe ina mai roƙonku a ci gaba da danna like a kuma taya mu da sharing zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki.